Dan takarar shugaban ƙasar Najeriya Ahmad Bola Tinubu ya jinjina wa dan takarar majalisar tarayya Abba Ganduje. Hakan ta sa da kansa cikin annuri da jinjina yake cewa Abba, a ƙarshe koma cewa Abba, injiniya kenan. Abba! Abba! Injiniya Abba! Motoci 50, babura 150 da kwantenar POS wanda Abba Ganduje ya samar da rabawa kyauta, Bola Tinubu ya jagoranci kaddamarwa a wannan rana. Za ku ji yadda Dr. Janaidu ya gaya wa Tinubu wata magana kuru-kuru cewa Abba Ganduje na sawun gaba wajen zuba dukiyarsa kan tafiyar tasa, wato Tinubu kenan. Who has been doing from the pillars to the first, who has been refused to be afraid of defending his hard-earned incomes and resources to ensure Kano State is delivered to you, inshallah. Yayin da shi kuma ɗan takara Abba Ganduje ya ce kaɓakin samun arziki so mun taɓa ne gara a buta, wata bataliya sai ya je Abuja. Domin dai za a baje harka kowa ya sha gara, inda dai zomo yanzu shi da gudu aka san shi. I decided I'm going to empower 70 youth across our constituency of Dawakin Tofa Rimin Dan Allah sai a dakaci. Mun samu zakafuran matashi da nagarta, dan gwamna wanda baya sharri da mugunta. Injiniya Abba namu dodo na magauta, gyale yan hasadar ka gayyar masiyata. Wato babu shakka dai a wannan rana duk wani akili baligi wanda tsayin tunaninsa ya kai mizanin tantance kukan kuda da na sauro. Wato babu shakka tashin alkiyamar zomo ya tsaya. Sai dai a ce Allah kyautata makoma, a ci abin da aka tara cikin nutsuwa, amma dai ko ana so ko ana kuka ko ana dariya. Tsarin da Abba Ganduje ya zo da shi ya zo da sabon salo na kife tarihin zomo baki ɗaya a harkokin siyasar wannan karni. Domin dai a yau ne dan takarar shugaban ƙasar Najeriya na jam'iyyar APC Ahmad Bola Tinubu ya jagoranci kaddamar da rabon babura 150 da motoci 50 da kwantenar POS a wani tsari irinsa na farko, domin a baya ana tafiya ne da al'ummar dawakin tofa da liman gado a tsarin jan tinkiyar makafi janta ake, amma ba a san kalar gashin ta ba. Domin dai sau uku sun ce ne musu alƙawarin an ba su an musu kuri na cika baki, ana musu ƙarya, amma dai ba abin da aka ba su. Shugabannin jam'iyyar zomo kenan shekaru 16 da kansu suke faɗi sai a wannan karni aka jika su a wannan tsari, wanda babu shakka faɗi suke a baya an daɗe ana ɗaure su da igiyar zato, wadda waccan igiya ta fi ɗaurin alƙali illa, amma shiru ba wanda isa. Sai ga Abba farin matashi wakilin guguwar kawo sauyi ya zo da tsarin yaƙi da siyasar kama karya. Dubi dan Allah, babu rana gani na faɗa kamar da gyaɗa a dawanau duka kyauta za a raba tallafi daga Abba. Nan kuma motoci ne su ma dai bula adadin iyakallo za a raba su, ga kwantenar POS da nufin tallafin rayuwar al'ummar dawakin tofa da liman gado, wanda duka wannan rana dai aka baje kolin sa gaban dan takarar shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu. Dr. Janaidu Yakubu Tofa DG shine ya jawabin maraba ga Bola Tinubu cikin harshen Ingilishi. It is our honor and we are highly delighted. In fact, no words are adequate, sufficient to convey our magnitude of the gratitude as we are warmly welcome the man of the moment, our national leader and our great next president, inshallah, no one but Inji Ahmad Bola Tinubu, the Jagaba. As he makes another wonderful arrival to unveil the launch of another empowerment initiative package in place by the engineer Abba Ganduje. We are proudly appreciate your coming here to Kano. Your Excellency, sir, you and your respective personality of your entourage that are here in the ancient city of Kano State to witness one of the series of the activities in which Engineer Abba Ganduje has been doing before his emergence as a candidate or representative of Dawakin Tofa and Rimin. No doubt, Your Excellency, Engineer Abba Ganduje is a staunch supporter and unshakable loyalist of Bola Ahmad Tinubu movement, who has been doing from the pillars to the first, who has been refused to be afraid of defending his hard-earned incomes and resources to ensure Kano State is delivered to you, inshallah. Shi ma dan takarar majalisar tarayya Abba Ganduje yayin nasa jawabin inda ya ce inda ya kai nasara babu shakka wannan ladan gaba ne so mun taɓa ne. Why do I say so?
because I have the privilege to have our presidential flag bearer to commission our campaign vehicles and motorcycles, and also to commission our POS empowerment for the youth in our constituency. Like everybody knows here, our presidential candidate is a household name. Everyone is aware of his CV, what he has achieved politically. He was a governor of Lagos State. He achieved a lot in areas of infrastructure, areas of education, areas of health. Too many for me to even list. But one thing that remains dear to my heart is what he achieved in the area of youth empowerment, especially the promotion of small and medium enterprises. Perhaps this is the reason why Lagos State has the best and strongest economy as a state in Nigeria. So in line with this policy, and also as my own small contribution, because presently I'm just a candidate, I have not won election. So with my small strength, I decided I'm going to empower 70 youth across our constituency of Dawakin Tofa Arimun Gado. Da yake mai da raddi shugaban kasa mai jiran gado, Bola Tinubu ya yaba da yunkurin Abba Ganduje wanda ya sa masa albarka bisa irin wannan yunkuri. Inji Ahmad come across since far back my career in 1992. Senator Brown, he's a dedicated senator. He's a good listener. He's a good worker. And we've been together. When people say there will be crisis in Kano, I say they can go to the village and satisfy themselves with their own type of crisis. Mun samu zakafurin matashi da nagarta, ɗan gwamna wanda baya sharri da mugunta. Inji Ahmad Bola dodo na magauta, gyale 'yan hasadar ka gayyar masiyata.